Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da sake kasancewa a cikin sabuwar tashar mu mai suna Kannywood 247 TV, wacce za mu dinga gabatar muku da ƙayatattun labaran mu, wanda Abdulrazak Sabo ya rubuta wannan littafin mai suna ɓatan bakatanta, yayin da ni Hauwa Muhammad Sani nake gabatar muku da shi. A baya mun tsaya inda a nan Alhaji Musa ya kurkurɗa ya samu wurin da ya ajiye tasa motar. Bayan ya kammala tsayawa ya kashe injin motar sai ya kalli Ɗalha ya ce, "Yaya gajiya Ɗalha? Mun iso sai a fito." Da ƙyar Ɗalha ya gyara murya ya ce, "To." Sai Alhaji Musa ya shige gaba, Ɗalha na tsakiya, sauran kuma na biye. Haka suka ɗunguma cikin wannan gidan mai kama da kango. Daga waje da suka shiga gidan ba su zame ko ina ba sai a wani kamfacecen ɗakin taro, wato ba kamar wajen gidan ba. Wannan ɗakin wata duniya ce ta daban. Akwai fitilu na alfarma a cikin wannan ɗakin. Waɗannan fitilun da aka yi su da ɗanyen gwal sun wadata cikin wannan ɗakin. Idan mutum ya ɗaga kansa sama sai ya ga hasken waɗannan fitilun na gwal da masu kama da wata da suke bayarwa ya zamar da cikin wannan ɗakin kamar da rana. Ba shakka ko allura ce ta faɗi cikin wannan ɗakin take za a ganta. Hatta daddumar da ke shimfiɗe a cikin wannan ɗakin ta gashin buzuwar dabba ce, sai ka rantse cewa dabbar ce da ran take kwance ana taka ta. Silin ɗin ɗakin da bangwayen sa babu kalmar da za ta iya bayyana tsarinsu, abin sai wanda ya gani. Al'amarin wannan sabuwar duniya da Ɗalha ya gani ya ba shi ta'ajibi, kuma ya ruɗa shi matuƙa. Sai da Ɗalha ya daina gani na wasu 'yan daƙiƙu. Can bayan ya farfaɗo sai ya ji ana cewa, "Zauna mana." Dubawar da zai yi sai ya lura ashe mutane ne manyan masu isa da ƙasaita, zaune kan wasu manya-manyan kujeru da aka jera jikin bangon ɗakin. Kai da ganin waɗannan mutane ka san dukiya ta zauna, kuma dukiya ta samu. Duk wanda ka dubi wuyansa daga cikinsu sai ka zaci turmi ne. Shadda kuwa a ɗakin sai ka ce naɗin sarauta ake a Kano. Turaren da ke tashi ba magana, sai ka ce kana fadar Mas'udu. Bayan Ɗalha ya zauna sai ya hango Alhaji Musa can gefe guda a zaune, sai ka ce ɗan aike. A sannu bayan Ɗalha ya kammala dawowa da hankalinsa sai ya hango wasu daga cikin mutanen da ya ziyarta tare da Alhaji Musa. Bugu da ƙari sai ya lura cewa daga cikin manyan mutane akwai wani mai suna Bola da ke tsaye riƙe da wata farar takarda. Mr. Bola Bayarabe ne amma ya ja Hausa kamar jakin Kano. Daga gani jawabi yake yi amma shigar Ɗalha wurin ta sa shi ya ɗan tsagaita. Da Mr. Bola ya ci gaba da magana sai ya ce, "Na ɗan dakata ne domin in ba wa Alhaji Musa da baƙonsa dama su zauna." Sai Mr. Bola ya ɗan dakata ya dubi ƙasa ya dubi cikin taron jama'a sannan ya ci gaba. "Kafin in ci gaba da magana ina son in yi amfani da wannan damar in taya mu murna kuma in sanar da mu samun ƙaruwa. Wannan ƙaruwar kuwa ita ce ta samun sabon memba shine Alhaji Ɗalha." Da jin an kira sunansa sai Ɗalha ya daina gani saboda kaɗuwa. Bai taɓa tunanin waɗannan hamshaƙan mutanen suna da lokacin da za su san wani karan kaɗa miya wai shi Ɗalha, har ma su kira sunansa a taron su ba. Kafin Ɗalha ya farfaɗo daga wannan buguwar da ya yi sai Bola ya neme shi da ya miƙe tsaye domin jama'a su gan shi. Miƙewar Ɗalha ke da wuya sai ɗakin ya ɓarke da tafi. Bayan an gama tafi Ɗalha ya zauna. Mr. Bola ya ci gaba, "Muna matuƙar farin ciki da wannan ƙaruwar, mun kuma karɓe ta da hannu biyu saboda haka daga yau Ɗalha ya zama aboki kuma ɗan uwa na jini. Daga yanzu ya zama wajibi a kanmu mu kare shi da mutuncinsa da dukiyarsa da duk wani muradinsa da dukiyarmu da gumunmu da kuma jininmu." Sai Mr. Bola ya yi shiru na ɗan wani lokaci ya duba ƙasa sannan ya ci gaba, "Wannan ɗan uwan namu mai alamar ƙabilanci yana da wata 'yan matsala da ke damunsa. Wannan matsalar ta tsaiko ce a cikin harkokinsa." Sai ya kafa ido cikin taron sannan ya ce, "Idan ɗan uwanka na jini na da matsalar da za ka iya magance ta me za ka yi?" Sai wani daga cikin taro ya miƙe tsaye ya ce,
sai ka magance masa ita, ka share masa hawaye tas. Sai Mr. Bola ya gyaɗa kai ya ce, ka yi daidai maganar ka Dutse, lallai haka ya kamata a yi. Sai zauren taro ya yi tsit. Sai can Mr. Bola ya ci gaba da matsalar wannan ɗan uwan namu ba ta neman kayan kamfani ba ce, ba ta neman cin zaɓe ba ce, ba ta neman babban matsayin aikin gwamnati ba ce, kuma ba ta neman babban manajan banki ba ce. Matsalarsa 'yar ƙarama ce, ta kuɗi ce. Tsit kake ji ko motsin takalmi ba ka ji. Bayan shiru na wani lokaci sai Mr. Bola ya gayyato Ɗalha zuwa a kan dandamalin zauren. Har yanzu babu wanda ya ce ƙala, sai tafiyar Ɗalha kawai ake ji. Isowar Ɗalha kan dandamalin ke da wuya, sai Mr. Bola ya dubi taron jama'a ya ce, ga wuri ga waina ga ku ga ɗan uwanku Ɗalha ga buƙatunsa. A halin da ake ciki yanzu Ɗalha ya daɗe da sake ruɗewa. Tuni ya fita daga cikin hayyacinsa kwata-kwata. Can kamar daga sama sai Ɗalha ya ji wata murya ta ce masa, nawa kake buƙata? Da yake a ruɗe yake sai ya duba sama ya duba gefe duk a gigice. Sai ya fahimci cewa muryar Mr. Bola ce ke tambayarsa. Da ya fahimci haka sai ya daɗa rikicewa, ya dubi nan hura ya dubi can hura. Ya yi ina ya kasa cewa ƙala. Da Mr. Bola ya ga halin da Ɗalha yake ciki sai ya canza tambayar, kamar nawa ka mallaka a halin yanzu? Sai Ɗalha ya sake yin ina ya shafa kai ya ce kamar miliyan 10 har da motocin hawa. Sai Mr. Bola ya ce kamar nawa ka mallaka kafin ka shiga halin tsaiko? Sai ya ce kamar miliyan 30. Bayan wannan tattaunawa da Ɗalha sai Mr. Bola ya dubi cikin taron ya ce, Yalwa. Sai Alhaji Yalwa ya miƙe tsaye ya ce ranka ya daɗe. Sai Bola ya ce ka shirya wannan ɗan uwan namu miliyan 50 kafin ƙarfe 10 na safiyar gobe. Ka sanar da ni da zarar ka kammala aikin. An gama ranka ya daɗe. Ya yi daidai Alhaji Yalwa, a zauna. Sai Alhaji Yalwa ya zauna sannan Mr. Bola ya ci gaba da magana. Amma wannan karon Ɗalha yake yi wa. Shawara gare ka Alhaji Ɗalha. A yi tattalin abin da zai shigo hannu daga wannan kuɗin ya shigo hannunka ka sanar da Musa. Wannan kuɗin kuma kyauta ce daga 'yan uwa zuwa ɗan uwa. Ba ma buƙatar komai daga gare ka illa abota, haɗin kai, biyayya da taimakawa juna. Wannan taimakon da muka yi ma ɗan ƙanƙani ne a idonmu, kamar allura ce a bainar garma, haka tsarinmu yake. Bayan wannan nasiha ga Ɗalha sai Mr. Bola ya umarci Alhaji Musa da ya raka shi ɗakin baƙi ya jira har a gama taron. Nan take Alhaji Musa ya kama hannun Ɗalha ya shiga cikin gida da shi, ya kai shi wani ɗaki ya ce da shi zauna ka jira a nan. Zan dawo bayan minti 30 ko awa guda in mayar da kai gida. Duk abin da ke cikin ɗakin nan naka ne. Ci ka sha ka kece raini sai na dawo. Alhaji Musa ya koma gurin taro ya bar Alhaji Ɗalha cikin sabon zulumi da tunani. Wannan al'amarin ban gane shi ba. Babu siɗi babu saɗaɗa a baka kuɗi tsababa wuri na guga wuri har miliyan 50. Ko dai kuɗin ƙoƙon kaina ne aka sanar da ni. Wannan abin da ban tsoro. Idan kuma ba haka ba ne, wannan gyaɗar dogo da ciki take. Wannan fa shi ne tsintar daniyar akala. To idan kuma mayanka ta zo fa, shi kenan kwaɗayina ya janyo min halaka? Yana cikin wannan tunani sai Alhaji Musa ya leƙo a gurguje ya ce da shi an gama mitin ɗin amma ana jiran shugabanni su tafi ne kafin sauran mutane su bi bayansu. Kafin ya juya sai ya daɗa jaddadawa Alhaji Ɗalha cewa ya ci ya sha daga kayan alatun da ke cikin ɗakin. Bayan Alhaji Musa ya juya ne Alhaji Ɗalha ya lura da irin kayan daɗin da ke maƙare a kan wani teburin cin abinci da ke gefen ɗakin. A kan wannan teburi ɗin akwai lemon sha na kwali mai raɓa a jika fiye da nau'o'i 10. Akwai kwanuka na gilas da tangaran masu riƙe zafi fiye da kala 10. Kowane kwano na shaƙe da nasa nau'in naman. Akwai soyayyen nama gasasshe da farfesu na ƙashin rago da kifi da kaji. Akwai dambun nama da na kifi, ga nono, kindirmo, ga madara da sauransu. Duk nau'o'in abubuwan ci sai tiriri suke yi, kuma duk na abubuwan sha sai raɓa suke yi.
Cikin ɗakin kuwa sai sanyi daga na'urar sanyaya ɗakin sanyi kamar zai fasa ƙashi. Amma fa duk wannan sanyin Alhaji Ɗalha gumi yake yi, kuma duk da ƙamshi da kyan ganin waɗannan kayan tanɗe-tanɗe da lashe-lashen Ɗalha ko ɗanɗane sai kallo kawai. Da ya ɗan buɗe wani kwanon dabge ma ya janyo yankan naman ya sa a baki sai ya ji kamar atafa yake taunawa. Da ƙyar ya haɗiye saboda tsananin zulumi. Ɗalha ya kasa zama ya kasa tsayuwa, sai zarya yake ta faman yi daga nan zuwa can. Abin da yake jira kawai shine a zo a tafi da shi mayanka. Can sai wani tunani ya zo masa, shin ko in gudu? Amma idan na ce zan gudu to ta ina zan fara? Irin wannan uwar tafiya da muka ci kafin mu iso nan yaya zan yi da ita? Wataƙila mafarki nake yi. To idan mafarki ne Allah ya sa tsaikon da harkoki nake ciki shi ma mafarki ne. Idan kuma gaske ne to Allah ya sa dami na tsinta a akala. Idan damin tsintuwa ne ba na kowa ba ne sai in ci karena babu babbaka. Ko ma dai meye Allah ya tsananta rabo. Kuma idan da sauran shan ruwana a duniya Allah ya sa in sha shi cikin lafiya. Yana cikin wannan hali na tsananin tunani ne Alhaji Musa ya shigo cikin ɗakin ya ce masa ya fito su tafi. Amma ina agogon naka bai san ana yi ba. Sai da ta kai Alhaji Musa ya dafa kafaɗarsa sannan ya juya a firgice ya ce shi kenan. Nufinsa a nan shi ne tasu ta ƙare kenan. Shi kuwa Alhaji Musa sai ya zaci Ɗalha tambaya yake shin shi kenan an gama mitin ɗin? Sai Alhaji Musa ya ce shi kenan an gama. Fito mu tafi ba na son mu zama na ƙarshe a tafiya. Nan da nan suka ɗunguma waje inda Alhaji Madaki da Alhaji Ɗanmarka ke jira a gindin mota. A halin yanzu ana dab da kiran farko na asuba, amma haka suka kamo hanyar dawowa gida. Kafin wasan nan sun iso gari. Da farko sai Alhaji Musa ya fara kai Alhaji Madaki da Ɗanmarka gida. Ya yi haka ne domin ya samu damar kaɗaita da Alhaji Ɗalha, saboda ya samu sauƙin bugun cikinsa game da ra'ayinsa akan abubuwan da ya ji ya gani a wannan daren. Yaya ka gani? Alhaji Musa ya tambayi Alhaji Ɗalha. Ban taɓa ji ko ganin abu mai kama da wannan ba. Abin da ya fi ɗaure mini kai shine me yasa aka yi mini wannan kyautar? Ni waye me yasa? Sa'a, in ji Alhaji Musa. Sa'a? Wallahi har yanzu ban gane ba. Ɗalha ya tambaya cikin mamaki. Sai Alhaji Musa ya yi murmushi ya ce baka ji an ce sa'a ta fi manyan kaya ba? Ai idan mutum ya taki sa'a duk abin da ya taɓa sai ya zama kuɗi nan take. Idan kuwa sa'a ta ƙi shi kasuwa ma sai ta ƙi shi. Yanda ko barkono ya kasa sai a ce ba shi da yaji. Babu shakka ka shiga wannan ƙungiyar da ƙafar dama. Sai dai kawai mu ce Allah ya bar ƙauna. Amin, in ji Ɗalha da sauri. Sai kowa ya yi shiru yana saƙe-saƙe a zuciya. Amma da suka iso kusa da gida Alhaji Ɗalha ba tare da wani kewaye-kewaye ba sai Alhaji Musa ya ce, amma a matsayinka na ɗan adam idan aka yi maka alheri kai ma sai ka ji kana sha'awar ka ɗan taɓuka. Amma fa a wannan ƙungiyar ba dole ba ne sai dai idan mutum ya samu dama ya yi. Babu shakka hakan zai ƙara ƙauna da soyayya da aminci. Sai Ɗalha ya girgiza kai ya ce ai halacci ne ko baka iya alheri ba yi wa me ma. Bugu da ƙari ai an ce sakamakon alheri alheri. Sai Alhaji Musa ya ce to alhamdulillah. Sai ya yi shiru na ɗan wani lokaci sannan ya ci gaba. Za a sake gayyatar ka. Shawara ta anan ita ce ka banƙara raguna 5 manya-manya ka kai wurin taron a matsayin gudunmawa. Wannan zai sa a daɗa sakin jiki da kai kuma a jawo ka jiki. Sai Ɗalha ya ce amma wannan ba wani abu ba ne. Suna cikin wannan tattaunawa ne suka isa gidan Alhaji Ɗalha. Nan suka yi bankwana Alhaji Musa ya juya shi kuma Alhaji Ɗalha ya shige cikin gida. Yana isa falo sai ya tarar da Hajiya Rabi zaune tana jiran a cikin damuwa. Tana ganinsa sai ta miƙe tsaye ta dafa ƙirjinta ta ce, Baban Binta lafiya? Ko rintsawa ba mu samu mun yi ba saboda zulumi, Allah ya sa dai lafiya. To masu sauraron mu a nan za mu dakata sai mun haɗu a labarinmu na gaba.